Hausa dan dutse ne shi yasa kamfanin nan da ya sha alwa shi haɓaka fina-finan Hausa wato Prime Studios na Abuja yayi abin da ya saba a wannan shiri na dan uwa bata hankalin dare kai suna kuma sa kai dan yafi bauta ciwo shi kuwa kuda watan kudai aka mutu a hemi kuwa dadin barci ne kamar yadda ko ana dakawa a turmi mai rabon ganin baɗi sai ya gani tunda baka kasa isa rabonka kuma baka ƙetare arzikin waɗannan su ne irin halayen da mai laya kyayi mai zamani yaro mai tashi wato sani musa danja da ya tafi garmaya da su wake kai shige gashi ina hati ne mai nuki zuciya ta babu sukuni maganin ki Babiki yau zan zama gawa mai tuwa nake shahararrun dan wasa kamar Tusani Musa Danja, Umi Ibrahim Zizi, Hawa Ali Dogo, Sani Muhammad, Muddasir Haladu Barkeke, Halima Umar, Waziru Zayanu, Ruqayyah Usman, Yawo Ado, AB Yola, Rahama Hassan da sauransu suka fito a wata sabon siga mai ƙayatarwa tare da ban tausayi, jimami, rigici, hannunka mai sanda, nishadi da sauransu. Shi mai son da tsotso, ai shi ke gunsa da jifa. Ni da na san ma haka abin zai kasance da ban tofa ba. Yan uwa, kallon shi da Me kake tsammanin zai faru idan sakarai ya tadda shashasha suka ci karo da wofi suka wuce tare? Daga! Daga! Ka dena gudu na baka sadaka! Ibro ya tadda barmo suka yi kicibis da Mr. Okeke suka tafka shiririta. A cikin shirin rikita-rikita. Af, ya lode ina labari manya ɗiban fari mai gari Allah ya ja zamani ba zan ɗauki sakarci da iskanci a wannan gari nawa ba ku da ya kamata a ce kuna sa ido wajen karɓar haraji rikita-rikita shirin barkwanci daga waɗanda suka shirya shahararren shirin barkwancin nan duniya labari wato Prime Studios na Abuja iyaye kun san irin shedan da ƴaƴanku ke shukawa a bayan idanunku kuwa Kabilun Najeriya zaman gaskiya ko na doya da manja ashe in talauci ya yi yawa yakan zama iko Allah ya tsina wanda ya raga. Mana mutunci. Baki da wanda magana sai ku dan tabbata.
Hatta rade mata ilimi kishirin zaman duniya duk a cikin shirin rikita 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 gani ya kodiji. Ina sai in je gidan su Lare in gaishe da mara lafiya.
wallahi sau ne wallahi idan kin ji kice da su ina kai da su da kyau gasu yawa to Allah sai da dawo alhaji baya kake ta sauri ne dalin ya kake hakan ina sauri linda linda su ka san mara lafiya ina bukatun abubuwa irin wannan to abin da kike in kin fita ki biya ta inda kike sai da mu da abin da kike so kike kin san gurin Allah kike sai ta musu shi a sabu masu kyau da Allah to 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 alhaji da miyan baki na san sai alhaji kawa ka gane mana hatin wannan nasara a jikin mu hatin mu hatin wannan nasara to shike lai shike lai to gashi da Allah zan masu kyau sai aka musu a gaira musu to hajiya tunda haka ne suna mun dare da kawai yin waje to gashi shike na eh shike to gaba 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 na kan je da gali lemu da ayaba da ke son ka je ka sayo min yanzu na wanke hausan ne rana shi sannan kuma wannan eh na san ƴan acaban yara hamsin sun suke kai gobe sai dai wani lokaci hanya suka dauka saboda zuwa mana hada ko ma dai nawa to je ka ka dawo min da kasa daga biyu ku gashi an gama to wala wai tsaya tukunna kun bar mana lafiya a gida haka sai jin jiki take ta yi ba a san me ke damun ta ba ba kamata yayi a kai ta asibiti ba marai wallahi mun kai ta kudin da aka sa mana ne yayi 2015 ba ne saboda 2015 kun kai ta asibiti ina bata maganin gida na Hausa haba in dai ran 2015 ne zan ba ku 2015 ku kai ta asibiti sannu baba ga 2015 ku kai baba asibiti ga kuma wannan da mu da ayaba a rinka matse mata lemun tana sha kuma tana cin ayaba sannu baba ni zan koma dare ba na ji ina kawo sarki baka ci abinci ba kuma kai zugun ranka a baci lafiya Allah zuko ne maka dai ka kike mutane baki ka tawo da yake ban zaki mu kuma
mace mai laifi kin sani mace mai laifi ba kin sani yayi kin ga billahi lazi ina so in ga miki kiyaye ni abin da kin mace mai wallahi ya fara sai dan kike ci ta daga cikin nan ta saura ka rage wallahi na ga miki Allah kiyaye ina ga miki wallahi saura da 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 kanci daga kike ajin kai abinci yadda shiga baki ba da kai abinci da a gaba na haka ake kuro haka da kike salo kiya ce kike wato sai ba ko yazo in kana da dunya kuma kike kama ajin mai da jai ajin da jai kike sha wallahi sai kike sha ba mu kike sha ne ganga abin da kike sha ajin mai da ganga sai billahi zikiye ni wallahi kin daga miki zakai zakai a cikin nan wallahi na ga miki ka fa ha zoro zoro alaji gani mala mala jika kuma ka taka jika kuma ka ta shikenan na wallahi kike yi wallahi na ga miki kike yi rai mu kuma a cikin nan zan bi zakai ka shaka cikin nan billahi na ga miki baba baba haji Aisha wai me fara ne naji alaji Jalil bai ki da fada haka to ni ma ban sani ba kuma na tambaye shi ya ki gaya min kaga abinci ni daga magana ake hajiya sai hakuri ai ta addu'a hakuri shine maganin zaman duniya ka ai hakuri Ba gajiya ya hakuri ko godiya godiya Allah ubangiji ya sa ta huta eh sai kana jiya ne gida ni fiye da wallahi amma to zama aure kin san sai hakuri kuma to hakurin da shi ne da yafi amma kwana biyu wallahi larai to bana gane halin shi bana gane al'amuransa kuma aiki ne masa yawa oho to su zai yi akwai wani abin da ke damun su ne a rayuwa sai hakuri Allah zai zaba mana mafi alkhairi to sai in ce zan tafi ha za ki tafi zan ci kuma ran an taka miki ah yi zaman ki haba ku dauke da kike zaman jimani kin goya to din kafarta har zuwa kan dan kwalin ta da mayafin ta abu ne mai tsada jibbu gugula gwanin da ke kullun ta amma yacca take mai gida kai ne mata ba ta da godiyar Allah ni ai lazim hakan kai ma wallahi da ba haka ba shawara mu ne miki ai kan ga miki ne tun mun na san halin ki ai in da ki so abu ba a ai mun san hakan kai ne shi ne ba ga mun mun san da zai ke da koyaya mu hada kai mu shiga mu fita mu kore ta idan na aure shi kin ga mu ma suke suke ga mu huta inda mun Allah ya sa mu sai gode wa Allah zai ni ba mu dinga ji na nuna wa ai da mu gode wa Allah da halin da muke ciki ba ko ba haka ba an yi bula kike ce tun ma ji Aisha haka wani shi ha ba yaya kake wanta ko yanzu a cikin zama muke da cikin kunci muna cikin zama ne cikin hadari yanzu ba shi ba mu da uwa mu da ba mu marayuwa idan ba mu sanya mun mu mara kafin mu ba zai mana kuma fa haka ne bane an ce ko da arziki a garin wasu gara a garin ku da shi a garin ku ma gara a gidan ku a gidan na kuma a cikin dakin ku shi abin da nake gani kyakkyawa ne domin na san fushi ma yayi da baya wuce ba ku na ga zan san abin bari sai na yi tunani sai mu samu hanyar da za mu bugo mata amma fa ki san da sani da shari'i idan na kammala kuma zan gaya miki sharaɗin zare ki ɗauka ki san zaman aure sai hakuri ki ƙara hakuri ki dinga tuntuɓar sa Allah ya sabi cokar. To, ni ma na yi bakin kokari. Na lullaba shi, na ba shi hakurin amma shiru. Duk wani abu da kika san cewa ƴa mace za ta iya yi, ta shawo kan mijinta na yi.
amma har yanzu ya ki ga min laifin da nayi. Ni na rasa yanda zan yi da kai. To shikenan hakuri fa ya zama min dole in dai ba ina son aure na ya mutu bane. Kafin in manta zan turo yaron gida na gambo. Zai zo karɓo mu wa'annan kayayyakin da ke wurinki. To ba ko adan malam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Haji Aisha. Bala. Kin yi baƙuwa ne? Allah ga ta nan. Na wuni. Na gajiya. Na gida. Haji Aisha ina son fita. To za a fita? Za mu fita. To a dawo. Sai mun dawo. A yi mana addu'a. To za mu yi mu. Bala kenan. Haji Aisha. Na'am. Wannan ilimin zai gida ne. Shi ne Bala ba? Ƙanin jiya. Ta gan shi shuru-shuru, amma duk matar da ta aure shi za ta yi dace. Allah ko! Haji Aisha, abin nan da yake daminki, ni ma yana damuwa. Saboda haka kullum muka zauna da ki, ba abin da zan ce miki sai dai ki kare hannu guri. Ki sani dukkan cuta akwai maganinta. Kuma maganin wannan abin shi ne haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Larai. Haji Aisha. Ya ku da na? To, Bala. Ka je kawai zan neme ka a gida. To, Haji. Nagode. Sai na dawo. Ya jin daɗi. Ba jin daɗi ba walwala gurin miji. Hawa, kar dai in ci har yanzu maganin nan. Ta. Tana nan fa. Takici ne ba. Haba da Allah, ke sai ka ce ba wace ba? Ha! Ayi wallahi in ce ko? Ka ta'i, ai sai ne masa gashin gyaɗa a yatsa. Haba, ya za ki ba da mata? Ta yi namiji mene ne? Duk wasu dabaru na shi a tafin hannun musuki, kar ki manta. Sai an bar gwari take ɗaukan kaya a doro. Ni yanzu na share mana hanya. Don Allah! Yaduwa na san kowa ya yi abuta da ɗan biri sandar sa ba za ta makale a sama ba. Shi ya sa nake son ki wallahi. To kin gane? Duk abin da na shirya miki. Eh. Ki bi shi ɗaya da ɗaya. In dai kika ɗauka. Haba, wani namiji me aka yi shi? Kar ka kyawanta. A tafin hannun mu suke duk wani wayo nasu a hannun mu. Haba. Ni ba maki ma kike bani wallahi. Ai ni in gani ce da tana an gama aiki. Ki zauna nan ji ha dube ki ba. To, ni na ga munyi ne abin yaki. Yanzu ai ki fito shi a sufarke ma wace ce? Ba yanda za a yi miki kawai ki kyale shi. Dan Allah. Ai ki sha kurmin ki tunda ke basirar ta bace miki ni akwai ta. Ko? To shi kenan. Ki zo shiga ciki mana. In dan sha irin dan farfesun nan ko da sun ki. Gwanda ta ne ji ce. Labai kenan. Haji Allah rike nan. Ya gajiya. Alhamdulillah. Wallahi na ji wani salon nan kasa. Shine sai na ce bari in biyo in gaishe kar umurce ban gaishe ka ba. Ah, kin kyauta wallahi kin kyauta ka ba. Ya ji Aisha. Hello Aisha. Lafiya ka lau. Amma kuma ki san maganar shi lika yake kuma na yi tsakanin ku ne. Ah, to. Ni dai yanzu kawai bari na ce mata ina koma. Kin zo office mun gaisa da ke amma ba ki so ki ji gida. Ah, ga kai mun haka. Wallahi zan wuce ni ma na ga cewa in na wuce ba shi gona gashe gawa ban kyauta. Ah, shi ta tsawa sai na ji zan kula da gode ƙwarin kyauta. To yanzu me ya kamata a kawo miki gashi yamma tana yi? Ba da wani abu zaki shako ki saka? Na abun da ya samu. Na abun da ya samu. Kuma ni yanzu ai yanzu da ya zama abun da kike kuma na aiki ba sun janar ina zuwa da Allah. Ina zuwa. To yanzu a kawo miki hannu tsire ba sai a kawo. A yanzu da zake kullum zake tafi da abin ki. Gaskiya zai dinta da shi Allah ta yau zai. Za a ci abin da shi ke na gida. Ya yi kyau kai da ayyana ni ya gode da wannan ziyara. Na gode kan farin da gaske. Da Allah barin da garsa wannan. Okay. Na zuwa. Thank you.
gama inji ne lafiya. Ya zan yi sallama ga jari. Yau abin da idan dinan nan na wasu ganin mun bana fatan Allah ya maimaita mu. Ki ga abin da na gani? Menene? Alhajin ki. Na gani. Ki san me na gashi? Menene yayi ki ga ya mun kina ta jan maganar da ni sa ki ga ya mun bana. Subhanallah. Ashe wata mata ya biya waje? Wata? Bayana. Ana ga mun kishin kishin Allah wai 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 ina cewa ban yadda ba. Nace akai ni in ga nan ma ido na in dahi. Aka ko dauke ni kafa kafa aka kai ni taje na rabe na labe a bayan wundan gidan. Abinda ido na ya ga nan mun yau bana fata ki ganshi. Yanzu abinda Alhaji zai mun kenan. Zauna nan. Dan Allah larai. Kin gane kuwa? Wai an wani lallashin ta yake yana wai idan ka rabu da shi bai san yadda zai yi ba. Na duba da ga mutum mai mace kamar ki, baki ga matan ba ko ka rabu kafan ki ba ta yi ba. Wai ya aje ta auki. Har kina shakku kenan. To yanzu ina matan take inna wani anguwa take. Ki je ki yi, ki zo da mutuncin ki. Da daraja ki da mutuncin ki, ina kai ki biyi kin zama shi kenan. Sai ki gishi ki je ta bukarata. Idan kina so ki tabbatar idan ya dawo za ki ga shida da idan ki kaman yanda na gani. Ki dube shi daga saman shi har ƙasa za ki gano shi da. Idan kika miƙe sai ya taimake ki zama zaki a cikin gidan yaje ya gama aikata aikata abin da zai aikata a waje dawo sane kike kuma kina zo kina mishi biyayya dan kike sarkin aure to wallahi ba dai bane dai kinga idan kika kulla abin da zaki kulla mai duwa ina zo in same ki dan yanzu raina a bace ki abin da ido na ya ga mun gara in ji wa kwanta uku sai an ji ma bar ɗan iska a gida da kaje can ka ga mu watsewanka Aisha me ka ba ga ku watsewa a ciki dama an ga mun kalle ka daga sama har ƙasa kuma ga alama nan na gani oho oho mun ga gani a office bayan an ga mun an ci gwalanka an ci mutuncinka ka haje wata a waje wata bata kai ni ba to bari in gaya maka bari in gaya maka wallahi tallahi bin ka sau da kafa da nake yi duk ladabin da nake maka ba tsoron ka nake ji ba umurnin ubangiji nake bi wallahi tallahi umurnin ubangiji Aisha da Allah ni na gaji da Allah me wake ke wai wannan magana da yake tukunna wai da wasa yake ne ko da gaske yake ya za yi da wasa na yi maka kama da ɗan wasa na yi maka kama da ɗan wasa me yi ma'anan wannan abin da ke gaban riganka kwallon da ka ta ci kenan ko ke ka ci wata da kamar ake ba za ki gobe to sai aka yaya kuma ana ba yana wani wanda zai baki ma ana tambaye shi wata kullu wai na tambaye shi wata kullu wai wai da wasan shi kullu har wani yayaye ta ci kwanta zai ci kullu kai wata da kuma za ka mu bi ai na san komai shi wallahi ba san kai shi wallahi ba mu ci sani kai yake ci kullu wallahi da cewa shi kenan bro wani wai wai an ga to shi kenan an ga miki waye ga miki sai ki ga mai waye ga miki to ka waye ka ajiye a waje waye ka ajiye a waje wanda bata kai matsayi na ba kana binta kana lallaba ta kikin ta wannan nan to wai ana to wai ana to wai sai ke sai ke dole mutum ya je ya bi nan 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 ba dole na fama nan na yi aiki na gaba in ka mun abin da muci kuma shi ke ce ki ga musu rutu ke tawo wai ana da ana da ba mu da wuce ki ga mun laki yo yo da fara da dai wai na kusin gidan aiki rutu da hada da bi na kai ba kuma sai bi wai na zaki kira mutane wai wai kala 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 to tsaya ka ji san da kake kaiwa karfe 1 da rabi a wuce ko ma ka kwana a waje ko a lokacin saboda ban san komai bane ai ba shi kowa na da kowa abin shi ga dai ga dai ga dai to wai kina ne ga dai ai
ko kike ba wace an yi ke magana gare ko to an yi to ina son in ga maka wani abu da daya wallahi Allah ba azzalimin kowa bane to bun ka sare kafan da nake yi wallahi ni ba wahuya bace to shike wannan ubangiji ne naji tunda kin fada haka an ga miki ko an ce dake wani ajiye wata a waje kuma ka ga miki ba to na ajiye wata a waje kuma tunda kin fada haka na sauke miki ka sauke min ban gane abin da kake nufi ba to saki na kai ko ka sauke min ban gane abin da kake na sake ki ka sake eh to wata zan kawo ladi ta ciki ko wani saba ko wani zai mutu kunna shike na sake ki yanzu saki na kai min ina son sani zan tabbi saki da namiji shin ba da kullum ba saboda da ba zan yi manta abin da kike yaba ba saboda kana sai ki saki da sai ki abin da kike gani kawai ka bar wannan dorin kunya shike nan tafi gidan mu kariya kike anaji sabon mutumin kirki ne kowa san shi a garin nan ba yadda za a yi haka nan sake ki da rana tsaka buke mai laifi ba kariya kike wallahi ba ta yi shiru mutumin banza mutumin wuri yanzu yanzu nan baki kashi yanzu zawo na nawa nake cikin garin nan so kike nima a sani cikin misali wallahi in naje masallaci a ranka bina ana nuna ni ga baki tunda nake gidan ubanki ko yaji na taba yi walla a ce an sake yanzu da rin jiya an sa ko to banza banza sai kira shi dan bincika ne saki saki amma gaskiya Alhaji Lami to ta miki ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu shi ko Alhaji da gyara halayen shi ya gama ce sake ki rabu da ke Allah dai sai Fatin da zamu yi masa yanzu sai mu ce Allah ya Allah ya mai da miki mafiyin sa. Allah ya sa ya gane gaskiya. Yanzu Hajiya Aisha duk wani kancin da mutum ne yake cikin kuma ce da take. Gulki ya a ce kin yi aure. Da kin san menene nake faɗi. Amma ba ki aure ba to. Shi yasa ni babban fata na a gare shi. Allah Ubangiji ya sa ya. To Allah ya kyauta. To bari na koma. Ka zaki wuce? Bari mu wuce ba kan karasa. Yanzu ina nake koma ki. Wai muta kai. Na farko kenan. Kangaran mun ci nasara. Yaya mun cin ya wannan. Ku ta ji tsoron Allah ji tsoron ki. Ku bina hankali. Ka da ji. Ya suke da Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina? Ina wuri? Ina gaji. Dan Allah, Hajji Aisha nan? Hajji Aisha mata nan. Dan Allah, ina ta tafi? To, yau dai kana nufin ka sake ta? Eh haka ne. Amma kin ga nake. Ashe ba baka gane ni ba. Ai ni ce Bulki, kawai lalle kawai Hajji Aisha. Bulki? Iko Allah. Allah da iko yake. To wai yanzu ke Bulki sai ki girma ka? Wallahi ne. Allah sarki. To haka ne. To
To yaya gida ya kuma mai gida? A gidan dai, amma ai ba mai gida. To to ina ganin to yaya tsayayen kenan ko kuwa ko me zan ce? Yalla bai sai dinki zaki tsaya mu ni ma sai in tsaya ma. Wa ni? To yanzu da Allah ga annabi wannan magana take faɗa da gaske ke. Ai kar ka samu damuwa Yalla bai. To ne ce? To ni yanzu zan tafi. Au ka zai tafi? A to abin da za a yi. Yanzu tunda haka ne tsaya kawai ne sai mu je tafi mu sauke ki a gida. Ba Yalla ba ban so in sa ka wahala ba. A tsanna so da Allah. Kai Bala! Bala! Idan aka ga ya zo ka ce masa jira da ina dawowa. Bismillah, bismillah. Abin kira da suku bai sa. To, to shi kenan. To shi kenan. Alaji, sanda zuwa. Na gajiya. Ba gajiya. Lafiya lau? Sai ai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A shege da kawalki. Ni da kawo ta. Gidan lafiya? Lafiya kalma. Madallah. To ai dai bata mai yin bayani ba. Ba san cewa mota na iya zuwa kofar gidan ba, ta sa na aje mota can ba ta. Ai ta kan zo dake dai hanyar bi cika kyau ba. Allah sarki, Allah sarki. Kuma kai Allah da iko yake. Wato Bilkisu ta girma haka. Ka san an ce wai masha ruwa mai girma. Eh wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Bilkisu kenan. To ni zan koma. To na riga kuma na ga gida insha Allah. To an gode. Eh kware da gaske. Barka da Allah. Bari in. To bulki yanzu yana yi. To gashi.
Saurara ka ji wannan magana ta kare ni a gurina. In ba za ka yadda ba zan tattara an ban maka gidanka zumuncin ma kai daga yau ma ni ba kai zumuncin ya kare shikenan. Balki kin da fahimce ni. Kin san kai da kawun da nayi kafin kika shigo gidan nan. Saboda haka ina son ki kula. Kin san an ce da arziki a garin wani gara a garin ku. Saboda haka duk abin da kika samu ki rika kawowa ina adanawa a gida. Ke idan ta kai bai baki ba ma. Kin yasa ga lariga ki zari. Allah. Ha ina son ki dan wata, ina son ki ma ba wasa. Aka kida mu yaya Allah ya yarda kin ba kin san ni ma ba baya bace ni tun da ya dawo yanzu zan lallaba ni dan ba zan tsaya ni to ka kuma wani abu ana dan ganin ka da gidan wa yanzu to ina ba zan je in same shi me zan samu ni a gidan naki wannan
alaikum salam. Yawa. Dan da zuwa. Waje daki ma? Ba zuwa daki ne kawo ni ba. Yanzu duk mutuncin da Hajiya Aisha ta yi miki shine kika yi kutukutun kika koye ta kika aura masa kawanki ai kin ba wata yabba zauren dariya kina nufin dan Hajiya Aisha tana auren shi sai ya hana ni kawunta kanwana ta aure shi din ta fita gaggi an ce ana buran halasko don kunya ne shi yasa ni ma ban shiga ba na sa kanwata ke bari in ga miki ko ke ina ra'ayin mijinki sai in aure dan dai kawai da mun bari shi yasa to ki sani cewa duk wanda ya tashi haka ranin mugunta in zai haka ta ya haka ta kankani wannan ko kike ta shafa to ki hankali da duniya ka haka dai